ala gafarta malam wani lokaci shekarar da na kammala karatu a Madina shekara ta 2006 miladiya da ni da matata Ummu Abdulrahim da diyarmu Ummu Sulaim wadda aka haife ta a can aka yi mata certificate of birth a can muka zo dawowa mun kammala karatu za mu dawo sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taba shiga hali na ittirar irin na wannan lokacin ba na iya tuna wani lokaci da nake idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga har yanzu in ka tuna kana har yanzu in na tuna kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa na ambaci wannan to amma saboda lokacin su ya takaita sai suka yanke wannan mutane sun yi ta tambaya ta me ka faɗa damuwar to shine yanzu zan faɗa don mutane su ji kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi zalika bi anna Allah huwal haq Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya wato duk wanda ya gaskata Allah Allah baya kunyata shi inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala na zo za mu dawo an yi mana khuruj an nihai kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan an ce an buga maka ka tafi to fa ka tafi fita yari to matata da yata duka an buga musu khurujin nihai mun zo za mu dawo tiket din da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket din kyauta ne kai da iyalanka haka an buga mana tiket ni a matsayina da ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina ballantana na iyalai haka an riga an ban kuma an baka ya wuce sai muka sa bukin din ranar da za mu dawo jirgi daga Madina zuwa Jidda jirgi daga Jidda zuwa Najeriya zuwa Kano to ashe an samu kuskure ni ban sani ba ashe ba a samu bukin na ita iyalina da diyarta ba na daga Jidda zuwa Kano sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi amma wancan ba a yi confirming ba ni ban sani ba ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga ashe sun sa cewa to be confirmed amma ni ba su gaya min ba da haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai ka san bukin ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne ashe suna su ba bukin saboda haka muka tashi daga Jidda daga Madina muka zo Jidda ka san mata da kaya ta yi kaya niki ga tafiyan karshe saboda ga tafiyar karshe ga kuma ticket dinta da na yarta na ce mata duka ta dora da excess ticket dina excess luggage dina asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg ne a wancan lokacin 40 daidai ake bayarwa za ka yi yawa a lokacin ma duk haɗe za ka iya 40 kg to amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta ita za ta biya airline don haka za baka 70 kg don haka plus 30 don haka ga 70 na ga 17 ta 140 ga na yar da take da 10% din wannan don haka aka ƙara duka don haka kilo malam iyaka diki kaya muka taso aka auno amma wato in aka auna ka sani daga Madina sai dai kawai ka zo ka dauka a Kano haka muka gama aunawa muna zuwa ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Ummu Sulaim haka da aka zo sai aka cire kayan aka ajiye a Jidda sai suka ajiye a Jidda haka ga wahalar yanda zan dauko kayan a zuwa auna su yanda da ni ban saba ba dalibi ne kaɗai na kawai na zo na kan wuce ne ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin ana sora awa 2 haka a tashi ana magana kamar wasa abu ya gagara lokacin wajejen karfe ko 12 ko 1 na dare a can nan kuma ana wajejen karfe 11 ko karfe 10 sai na kira mahaifina na ce an dan samu akasi fa don haka a tashi a yi mana addu'a kaji Allah ke ci to gafata malam na tashi muka yi ta yadda zan yi roƙo da wane ne ba batun roƙo ba ne na rasa yadda zan yi aka yi ta auna wa mutane duk suka wuce aka gama komi
ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da buki zan tafi in bar iyalina da wata da yari. sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin mu kuma ba mu hurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours don haka kafin wani sati za a iya kama gama komawa immigration a je a sake buga saboda ikama ta kare don haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce sannan kuma idan na ce yanzu zan biya sai dai in sai mata sabon tiket ni kuma ban da ko sisi Allah ya gafarta malam na fahimci dai abin da gaske na fahimci lamal ja'a min Allah illa ilai ina rikice ana ta auna kayan mutane aka gama awo gaba ɗaya duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi lokacin tashin jirgi yayi ni kuma ina tsaye da iyalai na rasa yadda zan yi ga kaya a nan idan na ce sun yarda ma da cewa ma za a bamu a ɗora mu akan jirgin don jirgin ya cika in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma waye zai biya excess din wannan luggage din zan cire ne in zubar da kayan ya zan yi haka ni ban san yadda zan yi ba na shiga damuwa ka san mutum yana cikin halin tafiya kana marmarin dawowa gida ga iyalanka haka aka rufe counter aka watsi kowa ya rufe abinsa aka bar ni kadai wallahi ina gaya maka sai na tuno da wannan ayar sai na ce wa matata ki jira ni sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila sai na je bayan filar na wawaya na gaba wanda yake kallo na sai na durkusa akan gwiwoyi na abin da ake ce kneel down sai na daga kai na sama na ce rabbi sai ina tuno da wannan ayar sai ina roƙon Allah da abin da wannan ayar ma'anar take ciki na ce ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun fa ajibni yadda wannan ayar take na ce na faɗa a zuciyata na ce ya ubangiji na gaskata kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce duk asbabul ard sun yanke an kulle an rufe har an kashe wutan wurin su kuma airlines sun je sun rufe abin din su kawai kowa ya rufe an bar ni kadai a wurin ni kuma kawai ina ta cewa ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni ina yi sai na ga kwalla sai na ji kamar an ce da ni tashi ubangijinka ya ji kuma ubangijinka zai amsa maka kawai sai na miƙe ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake tsoron da uku sai mu billahi alazim sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba ina takuwa ina isowa ita suna zaune haka kawai miskina kafin in iso shek za mu ji karin bayani bayan hutar lokaci insha Allah masu kallon mu kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku za mu je hutar lokaci mu dawo kusance lafiya haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.